Sirrin ɗaukaka kashi na 22. Don Allah ki ce ya bani ɗana. Ki ce ya bani yaro na, wallahi ba zan iya barin shi cikin wannan gidan ba. Ummi, yaro na. Gyatsa mai haɗe da aman jini ta yi. Cikin tashin hankali Ummi ta kwalawa ya gane kira. Da sauri ta fito. Maza taimaka mu kai ta asibiti. Girgiza kai Jidda ta yi cikin fitar hayyaci ta ce, Akif, Ummi, don girman Allah. Zubewa ta yi jikin Ummi, numfashinta na shirin barin gangan jikinta. Da sauri suka fita da ita. Motar ta da ke buɗe suka saka ta a guje. Ummi ta figi motar. Suna isa emergency aka shiga da ita. Sai lokacin Ummi ta fara neman waya. Dole sai gurin nurse ɗin ta ara waya ta kira iyanmu tana ɗauka ta ce, Saudat ce iyata. Ga Jidda ta zo cikin mawuyacin hali. Ki bincike Nafisat me ya faru. Kar 'yar mutane ta mutu domin aman jini take. Sunan ɗanta kawai take ambata. Ban san me Arab ya mata ba. Ina zuwa. Kashe wayar ta yi tare da bawa nurse ɗin sannan ta yi godiya. Da ƙyar suka mata alluran barci domin surutai take musu tare da fisgewa tana son fita. Ku bar ni, lafiya ta lau, ku bar ni ɗauko yaro na. Abin da take faɗa kenan, idanunta na rufewa. Wayyo Akif ɗina, ba shi da lafiya, zane min yaro ta yi. Allah ya isa min, wayyo Akif. Ruf idanunta ya rufe. Tana sauke numfashin, alamun alluran da suka mata yayi nasarar sa ta bacci. Likita na fitowa Ummi ta tare shi. Ofishinta suka nufa. Tsaban tashin hankali Ummi kasa zama ta yi duk da ta ce ta zauna. Dokta, ba zan iya zama, faɗa mini wani irin hali 'yata take ciki. Me ke faruwa da ita? Rubutu likitan ta yi sanin ta ce, Ummin Halima, zuciyarta ya kumbura sosai, jininta ya sake hawa fiye da na baya. Tana ɓoye abu a zuciyarta, dalilin da yasa yayi hakan kenan. Hoton da aka ɗauki zuciyarta Dokta ta tura mata. Zubewa Ummi ta yi saman kujera tana kallon yadda zuciyarta ya kumbura. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin hawaye ne ya zubo mata. Dalilin tashin hankalin da ya sa ƙaramin cikin jikinta na wata 2 ya ɓare kenan. Rinsa idanu Ummi ta yi tare da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Takardar da ta yi rubutu ta tura mata. Muna buƙatar waɗannan abubuwan yanzu. Miƙewa Ummi ta yi tare da fita da sauri. Sai kuma ta dawo. Zuwa wani lokaci za ta farka? Insha Allahu zuwa dare. Likitan ta faɗa. Gida Ummi ta koma tare da yaga na wayarta. Ta ɗauka ta kira Halimatu da Hanisa ta sanar musu abubuwan da za ta buƙata. Ta ɗauka tare da kuɗi ta koma asibitin. Washe gari sai biyun ranar alluran ya sake ta. Miƙewa ta yi a zabure da ƙarfi take son sauka daga gadon. Ummi da ke sallah ba shiri ta yanke sallar tare da riƙe ta. Yadda ta miƙe ya sa jini zubowa sosai. Girgiza kai ta yi tana cije leɓe. Jin yadda maranta ke kullewa. Halimatu ce ta shigo da kulan abinci. Ganin halin da Jidda ke ciki ne ya sa ta ajiye kulan. Da sauri ta ƙarasa. Hanisa da ke bayanta ne ta juya domin kiran likita. Don Allah ki nutsu Jidda. Ummi ta ce tana sake riƙe ta sosai. Girgiza mata kai ta yi. Ta yaya zan nutsu? Yaro na cikin mawuyacin hali. Ki faɗa min Ummi, ta yaya zan samu kwanciyar hankali? Yaro na gurin matar da ta ikirarin sai ta kashe shi. Wa ya san me take masa yanzu? Yaron da magana ma bai iya yi ba. Wallahi gwara da cikin ya fita. Wannan ai masifa ce. Wallahi ki faɗa wa Ibrahim ya bani yaro na, in ba haka ba kotu ce za ta raba mu. Ya dawo mini da yaro na. Har mari na yayi da zan ɗauki Akif. Ki kalli yadda ya shimfiɗa mini hannunsa a jikina. Wallahi ba zan bar musu ɗana ba. Ki faɗa mishi ya bani yaro na kafin hukuma ta shigo ciki. Magana take tana jijjiga kai tare da cije baki tana son kwacewa. Na ji ki yi shiru. Zai baki ɗanki, me haɗa ku? Saki 3 ya min. Zaman dirshin Ummi ta yi a ƙasa. Inna lillahi, saki 3, saki ɗaɗɗai har 3. Hannu Halimatu ta ɗora a kai tare da buga salati. Hanisa da ke bani ta ce, amma Uncle ya yi asara. Halimatu ta ce, babba ma kuwa. Don uwa Ummi ta yi musu, zan ci gidanku. Shiru suka yi ganin Dokta ta shigo duba ta. Ta yi sanin ta ce, ki daina motsi mai ƙarfi, jikinki ba ƙwari fa. Kallon baki san me nake ji bane Jidda ta mata, sannan ta ɗauke kanta. Zan sha ruwa. Na ce ina sakin numfashi mai ɗauke da hawaye. Ni kaɗai na san abin da nake ji a zuciyata. Dokta ta ce ruwan ɗumi za ku bata. Hanisa ta ɗiba a kofin flas ɗin ta bani. Karɓa ne na sha kaɗan na ajiye, sannan na sauka a hankali na nufi ban ɗaki. Sai yamma Nafisat ta dawo gidan. Nan ta ga Akif shi ɗaya a falo. Hawaye ya bushe mishi a fuska. A'a Akif, ina mammu take? Kukan yaron da yake zaune yana miƙa mata hannu. Domin yunwa cin shi sosai, babu wanda ya bashi abinci. Ɗaukar shi ta yi za ta nufi ɗakin Jidda sai ta ga fitowar Sa'ira. Ƙofar ta gani a kulle. Cikin mamaki ta ce, ke ina maman Akif?
Nan yarinyar ta faɗa mata yadda aka yi, ido ta zaro tana kallon yarinyar kafin ta yi magana wayar ta yayi ƙara. Iya ta ce sannan ta ɗauki kiran. Assalamu alaikum Nafisat. Cikin girmamawa Nafisat ta amsa mata. Iyanmu ta ce me ke faruwa? Ummi ta kira ni wai Hawwa'u ta nufi Kaduna. Cikin sanyin jiki Nafisat ta sanar mata komai. Salati iyanmu ta yi sannan ta ce yayi kyau zai gamu da ni. Ita kuma Zainab za ta ga ƙarshen ta sakamakon yanzu tun a nan duniya Allah ke nuna maka insha Allah sai Rabbi ya saka mata. Ɗakin ta nufa da yaron shayi ta haɗa mishi mai kauri ta ɗura mishi bayan ta ɗaura shi saman cinyanta. Tana sanya mishi kofin a baki ko yaron ya karɓa da sauri yana sha yana sauke ajiyar zuciya. Wani irin kuka ta sa ganin yadda yaro yake karɓan ti din a yunwace. Allah sai ya saka maka. Wani irin kuka ta fashe da shi kallon yadda yaron yake riƙe da kofin ta yi. Wannan wani irin son zuciya ne, yaro ƙarami za a raba shi da uwar shi. Akif na gama sha ya sake kofin tare da ƙwala ihu yana kiran mama. Miƙewa ta yi da shi tana jijjiga shi. Jumana ce ta shigo. Mummy lafiya na ganki da Akif. Anta amarya fa kofar ta a kulle yake. Kallon yarinyar ta sannan ta ce ki sa ruwan zafi ki masa wanka. Ajiye shi ta yi domin ya fara barci. Ta nufi ban ɗaki ta yi wanka. Zainab ce ta fito bata ga yaron ba, rike ƙugu ta yi tare da ƙunduma ashir. Wani ɗan abu kazan uba ne ya zo ya ɗauki ɗan nan a nan. Ni dai ba za ku ci wannan ashir ɗin a bakina ba. Akan mutum yake da za a ɗauke shi. Nafisa ce ta fito daga ɗakin ta hannunta harɗe a baya. Tana riƙe da igiyan caji. Ni na ɗauke shi ko zaki dake ni ne kamar yadda kika sa ya daki ƴar mutane. Hannu Zainab ta ɗaga da niyyar marinta da sauri Nafisa ta riƙe hannunta. Kina da tsaurin ido ga shegen sauran hannu. Yanzu ke ki kalli tsaban ido na ki ce za ki mare ni? Sa'ar ki ce ni Zainab? Zainab ta ce ke ɗin banza ke ɗin wofi wace ce ke da baran da ke ki ba? Kafa ta sa mata ta faɗi a ƙasa. Kina cika min ciki Zainab, yau zan ci ubanki har da uwarki, zan ga uban da ya ɗore miki kike zuba mulki a gidan nan. Dan ina miki shiru ina kyale ki ba wai ina tsoron ki bane. Zuba mata wayar ta shiga yi sosai. Zainab take ihu tana ƙara yayin da take kare kanta. Miƙewa ta yi da sauri tana riƙe da zanenta. Fure da ke tsaye ta sa dariya yar banza. Wallahi Nafisat baki burge ni ba da kin fasa jikin shegiya. Zaburowa ta yi tare da riƙe wuyar Fure. Ni kike faɗawa haka? Za ki gani zan miki abin da har ki bar duniya ba za ki manta ba. Na bar ki na yau. Ture ta yi ta faɗi kallon Nafisat ta yi. Kin burge tun da har kika iya duka na, amma za ki ga ladar dukan domin zan miki babbar kyauta. Wani irin dariya ta sa har da hawaye tana mata kallon tsana. Kamar yadda kika zana jikina sai na addabi rayuwarki, kamar yadda kika sa ni kuka sai na sa ki. Zan kashe ki da ranki, zan miki abin da kina ji kukan ma ba za ki iya yin sa ba. Ni ce fa Zainabu Abu, ha ha ha. Ta ƙarasa maganar tana dariya kamar zautacciya. Bakin ce ke shaidaniya bace, insha Allah babu abin da zan gani. Wallahi kamar yadda kike takama da shaidan haka nake takama da Allah. Yanzu aka fara. Kaɗa kai Zainab ta yi tare da shigewa ɗakinta. Yana dawowa ya shiga ɗakinta yana kallon ta. Ta saka kwalliya a idanunta. Ma'azzan ni Nafisat ta duka dan na ce ta bani Akif har da zagin iyayena. Ni ta zane har tana ikirarin sai ta kashe ni akan ka saki Hawwa'u Jidda. Ta ci mutunci na, wallahi ka sake ta. Daman na ce zan ba ta ladar abin da ta yi min. Ko ka sake ta ko na bar maka gidanka. Jiki na ruwa ya ce don Allah Zainab ki yi haƙuri, wallahi zan yanda kike so. Takarda ta wurga mishi. Zana mata ɗaya kuma ka karɓo Akif ka kawo mini shi. Ɗauka ya da sauri ya zauna. Tana murmushi. Yana gamawa ta sa shi a gaba. Zaune take a kan kujera a falo. Shi kuma yana ƙasa. Fure ya fara kira a waya sannan ya kira Nafisat. Suna ƙarasuwa ya miƙa mata takardar. Miye wannan? Cikin masifa ya ce ki karɓa in kin buɗe kya gani. Sannan Akif ba ɗanki ba ne da za ki ɗauke sa. Na san da ke na zaɓe ta, don haka ki ajiye min ɗana. Ya ƙarasa maganar cikin tsawa. Murmushi Nafisat ta yi. Ƙwarai ba ɗana ba ne, naka ne, amma ka sani Allah yana sane, yana ji kuma yana gani. Za ka ga sakamako. Buɗe takardar ta yi a razane ta kalle shi tare da kallon Zainab. Kyauta ce na baki. Sannan a hankali zan baki ladar dukana da kika yi. Ba a taɓa ni a tashi lafiya. A tashi babu kyauta mai tsoka. Na baki wannan ne kawai. Miƙewa Nafisat ta yi tare da sauke yaron ƙasa. Jiki ta ce in kin manta zan tuna miki.
a yi a ƙare ya fi a bari gobe a ƙarasa. A sanye ta nufi ɗakin ta, Fure ma jikinta ya yi bala'in sanyi. Kin sa ya sake ni ko? Insha Allah zai miki fiye da abin da kika min. Namiji ne fa, an ce miki namiji ɗan amana ne. Wallahi ko kaɗan ba a ba wa namiji amana, ba a ɗaukan yarda a ba wa namiji. Namiji ba ɗan goyo da zani bane. Insha Allah Zainab za ki ga sakamako, kar ki manta. A ci a sha a rage don gobe, amma kuma a ci yau a ci gobe shine ci. Gida kuwa ina nan zaune daram, domin kuwa zuwa kika same ni. Shikewa ta yi ɗakin ta. Kallon banza ta watsawa Fure. Malama ki tashi ki bar nan. Abin da dama ta jure hagu ba za ta jure ba. Ko ni ma sawa zaki ya sake ni. Girgiza kai Zainab ta yi. Ai abin faɗa na mai baki ne, ta ce tana murmushi. Kallon shi Fure ta yi. Ka yi shiru, ai baka ga komai ba. Ba dai ka zauna gindin Zainab ba, sai ka yi kuka mara iyaka. Sha kawai. Ɗakinta ta shige. Miƙewa Zainab ta yi za ta shiga ɗakinta. Ya ce kin bar yaron kuma? Kai a banzar tunaninka zan riƙe ɗan kishiya ne? Allah sauwaƙe. Ai ya zama na tsakar gida, kuma wallahi na ji ka ɗauki yaron nan ka kai mata, sai ka gamu da ni. Ta ƙarasa maganar da jan tsaki, sannan ta shige abinta. Kallon yaron da ya zauna shiru yayi, wanda da dukkan alamu ya fara maraicin uwarsa. Akif ya ce yana miƙa wa yaron hannu. Affa? Yaron ya ce yana miƙa mishi hannu. Ɗaukar shi ya yi tare da rungume shi. Hawayen da bai san na menene bai sauko mishi. Ɗaki ya nufa da yaron. Kwana na 10 aka sallamo ni gida. Ko da muka dawo kurma na zame musu, bana magana. Damuwa ta yi mini yawa. Yaro na nake son gani kusa da ni. Ina kewar ɗana sosai. Yau da abin ya ishe ni, fitowa ne na tsaya mata bakin ƙofa. Wallahi cewa ƙanin ki ya dawo mini da ɗana ummi. Murmushi ta yi, sannan ta ce yi haƙuri Shalele. Kuka na saka mata tare da zama a ƙasa. Hanisa da ke zaune ta ce la ji sha yanzu kuka kike? Ai wuya ba ta kisa, babu abin da zai samu ɗanki. Kin ga Anwar na miki dariya. Za mu lalubo Sanabil ya yi da ke. Kin ga sai ya baki wasu 'ya'yan, ba ɗaya ba ba biyu ba. Hannu biyu na auna mata zagi. Ba uwar da zan yi da shi. Ki bar ni, kin ga. Tashi ki bar gidan nan. Wallahi kafin na ɓata ranki, na faɗa ina neman abin da zan bige ta da shi. Kallon Hanisa ummi ta yi, sannan ta ce tashi ki tafi. Na gode, tun da kin zo ki ɓata mata rai ne. A daidai wannan lokacin da take cikin damuwa, bai kamata ki zo da wannan batun ba. Cikin sanyin jiki Hanisa ta ce ki yi haƙuri Illau. Cikin jin zafin maganganun ta, Jide ta ce baki san zafin da nake ji ba ne, shi yasa kike faɗin hakan, amma babu komai, ki tafi kawai, bana son ganin ki. Fita Hanisa ta yi. Ki haƙuri, na kira shi yana zuwa. Da sauri na ce ɗana nake buƙatar gani ba shi ba. Uwar me zan yi mishi? Murmushi ummi ta yi, domin tana mata uzuri sosai tun da abin nan ya faru. Ta zama mai zafin rai, ba ta da haƙuri. Kana faɗa mata za ta baka amsa. Can ta ce ummi na don Allah ki yi haƙuri, ina miki rashin kunya. Ba laifina ba ne, na kasa jurewa ne, na kasa yin haƙuri ne. Ni na san raɗaɗin da nake ji na rashin Akif. Sati 2 tsakanin. Ummi na zaune a falo. Sallama ya yi tare da shigowa. Kujerar da ke fuskantar ta ya zauna. Ina yaron? Ummi ta ce mishi ɗa nawa ne, ina da iko na riƙe shi. Na riga na sallame ta yi rayuwarta, ni ma na yi tawa rayuwar. Ba zai yiwu na bar mata ɗana ta ɓata mini tarbiyyar shi ba. Kamilar mace ake bar wa yara, ba watsatsiya ba. Daidai fitowarta nuna kanta ta yi, tana dariya tare da zama. Ni a cikin ido ban da tarin ruwa. Ka sake ni shine zai hana ni rayuwa? An ce maka son ka nake da zai dame ni? So 3 kana jifana da ƙazamar kalma. Ni ce karuwa mazinaciya ko? Yau kuma ka ce mini watsatsiya. Ba zan maka gorin abin da na maka a baya ba, amma ka je, na barka da fitowar rana da faɗuwar shi. Insha Allahu kalman da kake jifana da shi zai tsaya a kanka. Miƙewa ta yi, tana hawaye ta bar gurin. Kuka ummi ta fashe da shi, tana kallon shi. A gabana kake wannan maganar? Zarginta kake? Daman Arab, yaushe ka zama haka? Yaushe ka zo mara adalci da son zuciya? Na ji, na gode, tashi ka tafi. A zuciya ya miƙe. Akan 'yar iska kike korata? Shikenan, na tafi. Fita yayi. Miƙewa ummi ta yi da sauri ta nufi ɗakin da Jidda
take taɓa ƙofar ta ji shi a kulle. Zo ki buɗe mini ƙofa. Murya cike da kuka ta ce, me zai miki Ummi? Kina ji ai kin ji abin da ya faɗa. Ya ce ba zai bani yaro na ba. Kin kasa yin komai. Ya raba ni da ɗana ya bai wa muguwar matarsa. Ba matsala ya je Allah na nan, ki buɗe mini ƙofa Hauwa. Ƙememe ta ƙi buɗe mata ƙofa, haka har Ummi ta gaji ta koma falo ta zauna. Wayarta ta ɗauka tare da kiran Nafisat, tana ɗauka ta sa mata kuka. Lafiya? Nafisat ta ce mata, Maman Jamil wani nauyi zan ɗaura miki, ga amanar Akif, don girman Allah bani da wanda zai masa kyakkyawar riƙo sai ke. Ki kula min da yaro na don Allah. Kashe wayar ta yi tare da fashewa da sabon kuka. Allah kana gani. Allah in wani laifi na maka wanda kake hukunta ni Ubangiji na tuba, Allah ka yafe mini. Masu sauraron mu haɗu a kashi na gaba.